Assalamu alaikum masoyanmu ma'abota bibiyan wannan gidan TV namu mai suna Amana Hausa TV. Kamar har kullum ni ne Musayyib Dangol Idris naku da nake kawo muku daɗaɗɗen labarurrukan mu masu faɗakantarwa da nishaɗantarwa har ma da wa'azantarwa. Mai sauraro kar ka manta idan wannan shine farkon shigowanka wannan gida namu mai albarka ka danna mana subscribing kana ka danna mana ƙararrawa wanda da zarar mun ɗaura sabon aikin mu za ku same shi cikin sauƙi. Wannan aikin fim namu dai mai suna wata rayuwa yana ci gaba da tafiya cikin yardar Ubangiji. Nan ba da jimawa ba za ku fara kallon sa a cikin wannan gidan TV namu mai suna Amana Hausa TV. Masu kallon mu da sauraron mu muna so ku ba mu haɗin kai cikin yardar Allah mu ko za mu faranta muku insha Allah. Ku manta idan wannan shine farkon shigowanku wannan gida namu mai albarka ku danna mana subscribing kana ku danna mana ƙararrawa da zarar mun ɗaura sabon aikin mu za ku same shi cikin sauƙi. Da bibiyan mu kar ku bari a baku labari. Mun gode. Na gode. Ba ku ta biyu ba? Na kawai ba na gurin kawai. Wanda gurin. Mun tafiya Cikin girmamawa. Sarkin daji. Cikin girmamawa. Ya shugabana. Jatau ya zo min da bayani ƙwarai da gaske. Kuma zinariya da kanta ta tabbatar na gansu. ya kike ma haka ne ya shugabana kaga abin da kai da kankan nan shi nake so ya shugabana Jatau ya zo min da bayani ƙwarai da gaske kowa sai ya sani ne kuma zinariya da kanta tabbas ta kalli gawar ɗaya daga Allah cikin kuma da shugaba Allah. Waje. eh